shi yake yi. Abu Ishaq al-Huwaini ka je ka karanta tarihin shi a farkon wannan littafi Tanbihul Hajid. Ya ce ya jarabtu yana son ya je karatun hadisi a wurin Albani, amma labari ya kewaye duniya. Albani ba ni ba fa, Albani Muhammad Nasiruddin wanda ya rasu. Amma labari ya kewaye duniyar ilimi cewa duk wanda ya je wurin Albani korashi yake yi. Sai ga Albani ya zo Misra, aka ɗauki Abu Ishaq aka kai shi, kuma sai aka kuskure abin da ake tsoron ya faru. Aka ce mala ya ce ba zai ga kowa ba, kowa ya tafi. Sai shirya ran nan sai ga sirikin Albani Sikija wanda yake auren babban yan shi, ya rasu shekara 4 da ta wuce ko 5. sai ya zo Masar, sai Abu Ishaq sai je wurin shi, algafa ta mala wallahi ina son in yi karatu a wurin sirikin nan naka, amma an ce koran mutane yake, to ina son in shiga cikin alfarmarka ne, in na je ka san yadda za ka jona ni. Shi kanshi Sikija sai da ya bincike suwaye a Misra suka san wannan yaron. Kayan kai ne ka gan shi da zabgegege mu haka, shi ke ka ji wannan ustazu ne mai imani ne. Malaman hadisi ba siffar da baka zo da ita su amince da kai, sai sun bincike ka. Saboda me? An sha su sun warke shekara 1200 da ta wuce. Haka Ibn Abbasin ya ce da an ce mana annabi ya ce sai mu sa kunnu. Ya ce da mutane suka shiga kowace